ta dama tana nan da mutum ya yi sacin zai same ta internet ba ma sai ka ba mutum ba da mutum ya sa Google yanzu ya sa lambar mallam da zai ganta gata nan mu lambar mu ai ba ma boye ta akaram kallah saboda mutane dama mu na mutane ne yanzu mun yi wakafin rayuwar mu kai da mutum mutum al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin mu iyalanmu ma sun yadda sun hakura in sun ga mu shikenan ba su ga mu ba sun san mun tafi da'awa ne ba inda muke zuwa wa'azi ne tsallakacin shigacin wata ran na shiga wani gari na ga irin abubuwan da aka samu na alheri sai mallam abdullahi gaice shi ce mu ya garin nan na ci akwai alheri ya zagaya ta can ya tafi can wajen wane ne irin nan yankin nan na can ta zagaye wannan na Kaduna ci ka ma eh wajen rigasa ya wajen kafan can can wajen abin ashe kai gurin naka yake baka mun na cewa yanzu ba ka samu lada ba eh alherin kenan so mi ta tafiya haka za mi ta rayuwa har zuwa lokacin da Allah zai dauki ranmu wa abudu rabbaka ta ya ta yake dake tunda Allah ya hore maka kaje kai wa'azi ka karanta ko mutun ɗaya ne zaka tafi wata ƙasa ko wani gari dan shi wallahi ka tafi yaki fa aka zo fa annabi alayhi salatu wassalam ya tura sayyidina Ali da tuta zai shiga Khaibar yaki fa zai amma sai ce an yi hadiya Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humur na'am humur na'am wato kamar kace irin manyan jifa-jifai ko manyan treloli cike da kaya a cika maka duniyar nan da su to kare Allah 20 mutum ɗaya da yana kuskure ya gyara ko ba musulmi bane ya musulinta ko kuma yana wani kuskure ko bai fahimci wata mas'ala ba sakamakon zuwan ka ya gane wannan mas'ala ya aiki da ita Allah shiryar da shi shari'a amma ya musulunta ko shari'a khassa akan wata mas'ala ko ta aqida ko ta ibada ko ta mu'amala ko ta akhlaq ya gyara wannan abin da yake na kuskure ko a sallarsa ko a lullarsa ko a tsarkinsa ko a zamansa da iyalinsa ko a tarbiyyar yayansa ko a mu'amalarsa da makota ka bashi wata shawara ya amfani da ita yafi a cika maka ashe wannan abin da ake ta zurga zurga a karantar da mutane kowa ya nemi lamba ta ka bashi kowa ka bashi wanda sai dai matsalar daya in mutun na dauka na da lokaci in bai ji na dauka ba wani abin nake yi ka haka mai yanzu kira ake tai kaga ban dauka ba kuma yanzu ga kiran nan ya taru kaga ba da yanzu kaga haka mai yanzu wani ne yake kira kaga bazan dauka ba saboda program muke yi to saboda haka masu kira su dinga hakuri in sun ga ba mu dauka ba wani abu muke yi amma in dai ba ba komai to ba mu da wani aiki da yafi muku hidima a addinin musulunci yanzu nan kaga kaga nan ka duba mesu din da ba karanta bane 4479 text message nan kuma kaga WhatsApp ne bari kaga WhatsApp 10,000 da wani abu wanda ba a karanta ba to yanzu kaga wanda bai sani ba sai ga kamar da ganga aka dauka wai sa ka gani kaga 10,499 to ka gani to kafin ka karanta wani ya shigo kafin karanta wani ya shigo sai ka bar na ƙasa ka karanta iya waɗanda suka samu na sama wani ya riga ya tafi kenan shi ma ya gaji ma wata irin ka bude ma ba zai bude ba wani kuma in ya tashi yanzu wata da ta tashi tamboyi gare ta sai ta episode 1 episode 2 episode 3 kowanne minti 15 tai guda 10 yanzu dan Allah ya zan yi in iya sauraron minti 15 episode har guda 10 akan matsala da na bude na farko na ga duration din wajen minti 15 na kalli nabi ma na ga haka sai nace to yanzu wannan to ya zan yi kuma ni nace da naga tafiye dogo mu ga nace turo a WhatsApp da ta tashi ashe maganganun nata masu yawa ne so ku yi ta hakuri da mu ta hakuri da ku ba mu da wani aiki da yafi mu yi musulunci hidima fatan mu Allah ya karba in kun same mu ayi in kun ji mu shiru to wata kila mun dan kwanta bacci da ko mun shiga cin abinci ko muna irin waɗannan program din Allah ya saka mu kai